annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya biya wannan ya ce za ka zo ranar tashin alkiyama huskanka yana haske yana kyalkyali yana falfali kaman wataren daren 14. menene wannan abun? Masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ku shiyarin ga masoya manzan Allah. Wannan sirri ita ce kalman la ilaha illallah Muhammadin Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce duk wanda a kullum yake biya la ilaha illallah Muhammadin Rasulallah, la ilaha illallah Muhammadin Rasulallah kafa 100, annabi ya ce za ka zo ranar tashin alkiyama huskanka yana haske kamar wataren daren 14. Masoya manzan Allah, mu ƙara dagewa wajen zikirin Allah, domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdal ma qultu ana wan nabiyina min qabli la ilaha illallah. Annabi ya ce fiyayyen abinda muka fi faɗi ni da annabawa da suka zo kamin zuwa na ita ce kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah. Annabi Muhammadu ya ce man ƙala la ilaha illallah halisan muhulisan da halal janna. Annabi ya ce duk wanda ya faɗi la ilaha illallah yana mai ihlasi wannan mutum ya shiga aljanna. Allah ka shiga mu samu aljanna da fadalan Allah da rahamansa albarkacin babban masoyinmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah